ƙara dawo da mu. Ga abokina nan Alhaji Tassa na kawo shi ya dan soya kuɗaɗe. Kwarai da gaske. Kuɗi na tattaro na ya fito na kwakuso. Na'am. Yawwa na kawo ma ka tura sabon ki shaf. Na'am. To ba ka da matsala. Nawa ne wannan a ciki? Ka ji bayan biyar ne. Hakka bude saboda mutane. Doga Abdul nawa ne cajin kuɗin aikin namu? To saboda caji saboda yanayin karɓar da kuɗin da ake yi karshen 31 ga wata za a daina karɓar an rufe. Ai wacce mai yawa ba. Nawa ne? Naira 500 ne. 500. Matsala sai dai ni matsalar fa ba ni da akawai. Wai sun zo ma zan zo na isa. Kar ka samu da wani sai kana yi. Da zarar sun zo zaka ji ne muka magana. Zan turo shi sai ya zo sai ya gaya maka. Kar ka samu da ba. Alhaji suka naira yayi. Ina godiya. Wannan yana zuwa sai kawai sai can wallahi Allah wallahi suna zuwa kawai sai can Allah ai kabi zo mana ku zo da Allah ku na canza kai indiya ne ku na ji ana magana kuɗin nan da za a canja ku na ku sai asarar ki kukai kai nake gaya ma ina kuka ina hawaye ina ji ina gani na kona kuɗaɗe na buhu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kuma da laifinku ana isola sati ɗaya da aka sanar da maganan nan na je kwakuso kuɗi na kawai mai POS dan anti ne ma ya raka ni yanzu haka shi nake jira ya ce in jira shi a gun malam mai aski shine nan nake jiran shi an jima in an so kuɗin na sai ku zo kuma na rage muku wata ya asara ka yasa can sa aboki na nake ƙara kaunar ka godiya Me POS nan ne? Ya ina zagawa ta bayan layi na samu ana da wannan. Ya mutu.